Masu sauraro Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin Venezuela ta ayyana dokar ta ɓaci bayan girgizar ƙasa biyu masu ƙarfi da suka afkawa ƙasar. A yi musayar kalamai masu zafi a tattaunawar sirri da aka yi tsakanin shugaba Donald Trump da sanatocin jam'iyyarsa ta Republicans kan rikicin Iran. A Najeriya, masana tsaro ne suka ba da shawara kan tsarin da ya dace a bi game da ƙudurin da ya nemi a samar da rundunar 'yan sanda na jihohi. In ba an yi bayani dalla-dalla akan ikon 'yan sandan jiha da ikon 'yan sandan tarayya ba, to za a iya samun yanayin da za a iya ma samun rigima tsakanin 'yan sandan jiha da 'yan sandan tarayya. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin addinai ne suka jaddada buƙatar ganin cewa an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Kowa ya sani wa'annan mutanen ba ma musulmai ba ne, tunda su kashe musulmi a cikin masallaci yana sallah, su kashe kirista, su kashe mace, su kashe yara, kun san da wannan ba bisa kan addini ba ne. Akwai kuma sauran rahotanni da labarin wasanni a matsayi bayan kun sha labaran duniya. Shugabar riƙon ƙwarya ta ƙasar Venezuela Delcy Rodriguez ta aina dokar ta ɓaci bayan girgizar ƙasa biyu masu ƙarfi da suka faru a jere cikin ɗan lokaci kaɗan. Gidaje da dama sun ruguje a Caracas, babban birnin ƙasar, haka kuma an rufe babban filin jirgin saman birnin sakamakon mummunar ɓarnar da girgizar ƙasar ta yi a wannan wuri. Emergency services have been working through the night to reach those trapped. Wakilin BBC ya ce ma'aikatan ceto sun shafe dare suna aiki domin neman waɗanda suka makale a gidajen da suka ruguje. Har yanzu dai hukumomi ba su fitar da alƙalaman waɗanda abin ya shafa ba, sai dai hasashen farko daga hukumar kula da girgizar ƙasa ta Amurka ya nuna cewa adadin na iya kasancewa mai yawa matuƙa. Shugaba Donald Trump ya yi wata ganawar sirri da 'yan jam'iyyarsa ta Republicans a Majalisar Dattawan ƙasar, inda ya tunkari sanatoci kan kuri'ar da aka kada a ranar Talatar da ta gabata, lokacin da wasu 'yan Republicans hudu suka mara wa 'yan Democrats baya wajen sukar matakan da ya ɗauka a kan yakin Iran. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Trump ke neman Majalisar Dokokin ta amince da ƙarin dala biliyan 88 domin ci gaba da ayyukan yaƙi. A meeting with Republican senators intended to ease relations. Wakilin BBC ya ce taron da aka kira domin daidaita alaka da sanatocin Republicans ya rikide zuwa wani yanayi na fushi da kuma musayar kalamai masu zafi. Wasu 'yan jam'iyyar Republican sun ce Mr. Trump ya yi musayar kalamai masu cike da fushi da wani sanatan jam'iyyarsa mai barin gado, wato Bill Cassidy. Mr. Cassidy dai ya kalubalanci shugaban kasar yana mai cewa yarjejeniyar tsarin aiki da ya rattaba wa hannu a makon da ya gabata da Iran bata cimma manufofin da ya bayyana a baya ba. Farashin ɗanyen mai ya yi faɗuwar da ba a taɓa ganin irinsa ba tun kafin Amurka da Isra'ila su fara yaƙi da Iran. Farashin ganga ɗaya na ɗanyen man Brent, wanda a wani lokaci ya haura dala 110, a yanzu ana sayar da shi ne akan dala 72. Farashin ya faɗi cikin sauri tun bayan da Amurka da Iran suka sanar da dakatar da yarjejeniyar buɗe wuta ta kwanaki 60 a makon da ya gabata. Now it will take time for those oil shipments to reach their customers. Sai dai wakilar BBC ta ce zai ɗan ɗauki lokaci kafin jiragen ruwan da ke jigilar man fetur su isa wuraren da kwastomominsu suke a nahiyar Asiya. Haka kuma wasu masana sun ce watakila farashin ya ci gaba da faɗuwa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Kafafen yada labarai na gwamnatin Rasha sun rawaito cewa wani rumbun adana mai a yankin kudancin Krasnodar ya kama da wuta sakamakon wani hari da jirgi mara matuki na Ukraine ya kai wa yankin. Wani jami'in yankin ya ce lamarin ya faru ne sakamakon tarkacen da ya faɗo, wanda wata kalma ce da ake yawan amfani da ita idan ana magana kan harin jirage marasa matuƙa na ƙasar Ukraine. An kai hari sau 3 kan wannan rumbun adana man fetur a cikin watan nan, wanda ke kusa da wata babbar hanyar ƙetarawa zuwa yankin Crimea da ke ƙarƙashin ikon Rasha. A gasar cin kofin duniya, Mexico ta samu nasara ta 3 a jere bayan ta doke jamhuriyar Czech da ci 3-0 a gaban magoya baya da suka yi ta murna a birnin Mexico.
tuni dai ta lashe rukunin A inda Afirka ta Kudu ke matsayi na biyu. Afirka ta Kudun ta kai matakin buga wasan gaba wato knockout a karon farko a tarihinta bayan nasarar ci 1-0 da ta samu akan Koriya ta Kudu. Har yanzu dai akwai yiwuwar Koriya ta Kudun ta tsallake zuwa zagaye na gaba a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashen da suka zo na uku. Tun farko Brazil da Morocco sun tsallake daga rukunin C bayan sun doke Scotland da Haiti. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.